hakuri zanu bar ki sai wata ran tafiya ba mutuwa bace ba idan da rai da nisan kwana kamar gobani na ki hakuri C'est pour les femmes des FDS. Madame Ousmane, artiste militaire depuis Arlette Bobina. Megida Kadao, tu kula de Elena. Megida Kadao, dan Allah, tu kula de Kanki. Tafiya ba mutuwa bace, tafiya ba mutuwa bace, tafiya ba mutuwa bace ba. Idan da rai da nisan kwana, kamar gobe ne na dawo. Nafsi za e katal mauti kullun ki san haka shi ajali idan ya zo ko ina gaban ki dole sai na je ina fadi fidin daga gare ni ki yi addu'a idan da rai idan na dawo ke ku ki ci sarraba aiki na maza dole sai da maza ki gane ni fina soji sai da ku in babu ku ba wanda za ya dogon kwana za a dokar daji mata ku tsare kicin mai rabon ganin bade za ya gani komai wuya kudurinci Allah ya kauda bacin rana so ya muje dawa mu kare kasan mu ta Niger da ma al'umma matan soje ku hakuri inda rai mazan ku za su zo komai tsanani shi ajali idan ya zo mutuwa ko gidan ka sai ta je iska to soja bai gudun ku dai gari gidan ku ne soja daji gidan ku ne dare da safiya daddai ne kun soja dan yana filin daga aiki na soja sai na mijin gaske dan daudu ban da shi Adamu Usman soja mai waka irin ta sojoji dare guda Allahu yayi bature da dukiya kai fari ya kare maza ku sanya dangana mazan mu na sani komai tsanani Niger kuna zareta matan soja ku hakuri inda rai mazan ku za su zo komai tsanani mai sanya tuce al'umman Niger soja suna jiran ka gari gidan ku ne soja daji gidan ku ne in karyar abola mai kaya raye in ya mutu ba zai ci gado ba Les femmes de FDS, je vous salue sur votre courage. Vous méritez les saluts de tout peuple nigérien. Soje tabi kulkan, domano egala bukai. Ici gagwei no ruma gabore seno igwo gagwei. El fugore iwe bora wano, soje bu sajura. Wala bukai, soje irukwe no arambana. Niger soja irgo ga aranko aran kangala bugari Adamu kanga doni soja sai mantri gidoni hakuri zanu barki sai wata ran tafiya ba mutuwa bace ba idan da rai da nisan kwana kamar gobe ne na dawo ku kara hakuri matan soja da mahalin ku ne mazan ku ne suke filin daga ku kula da yar gida zubar ku si wata da watanni kuna gida ashe sai sun zo aka ta da soji yaje daji matan suna zuwa kamar su tiliya da ungurti akwai su dan idan kaji matar soja lalle soji ce da ma'ana fadi ina kira ga matan militar ku doki dangana ina kira ga matan finis ku doki dangana ina kira ga matan gendarmu ku sanya dangana
ina kira ga matan police sai ku sanya dangana yafi ina kira ga matan duwa ku doki dangana yafi ina kira ga matan uskure ku doki dangana ga wakar ku nan matan soja da ni da ku sai wata rana na bar ku lafiya sai wata ran Adamu Usman suna na ba mutuwa bace ba idan da rai da nisan kwana kamar gobani